sa daren Isra'i da Miraji ilmai uku kamar yadda annabi ya faɗi lamma khalawtu bi rabbi wa ilayhi salatu ulumun yayi bayanin su duka saboda haka ya sanar da shi ilimin shari'a ilimin tariqa ilimin hakika shi yasa a cikin hadisi ya ce fa ilmun akhadha alayya al-ahd bi-kitmani shake ce ilimin hakika wa ilmun khayyarani fi shiri ilimin tariqa wa ilmun amarani bi tablighi lil amri wal khas wannan shine ilimin shari'a to shi ilimin shari'a din nan Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da nau'o'in sa guda uku menene ilimin shari'a nau'i uku shine ilimin Qur'ani ilimin sunna ilimin hadisi kursi wannan shine shari'a baki daya duk abin da ya shafi shari'a daga ukun nan yake to hakika annabi ya isar da wannan sako a cikin shekara 20 ya isar da sakon alqur'ani ya isar da shi da maganganunsa sunna ya isar da shi da ayyukansa hadisi kursi ya isar da shi da halayensa da ɗabi'unsa dan dama alqur'ani daga maganar annabi ake samu sunna daga aikin annabi ake samu hadisi kursi daga halaye da ɗabi'un annabi ake samu wannan shine ma'anan faɗin Allah bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk ya kai wannan babban manzo ka isar da sakon abin da muka saukar gare ka wato muka saukar ka isar da shi ga kowa da kowa da musulmi da mumini da musulmi da kowa wannan sako shine aka kulle kofar sa bayan wafatin annabi shine ma'anan al-yawma akmaltu lakum dinakum kaji ko saboda ka ba wanda zai zo ya ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ya rage sallah ko ya kara ko ya rage azumi ko ya kara ko ya soke zakka wannan ba wanda yake wannan so ba wani mahaluki da yake zo ya ce yana da wani ilimi ko yana da wani matsayi ko ta martaba wadda martabar za ta soki sallah ko ta soki wani abu wanda ya shafi shari'a babu wannan ilimi amma babun falala kuma ana iya zuwa da wasu abubuwa bai shafi shari'a ba malamin da kaje ya shiga yayi karambani ne kawai saboda ba layin sa bane kuma wannan a ya bari in an taba shari'a sai ma zai zara takobi amma in ba a taba shari'a ba ana maganan falala to ya tsaya ya saurara in bai da girman kai shi ma ya bi kawai shi kenan ya zauna lafiya saboda Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wafati to bayan shari'a ta cika kenan sai aka saukar masa da al-yawma akmaltu lakum dinakum bayan wasu ƴan kwanaki suka rage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karbe shi sai Allah ya saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban kaga ai da ya kamata tun da an ce al-yawma akmaltu lakum dinakum bai kamata wata aya ta kara sauka wannan aya da ta sauka ta ne wannan ta kulle shari'a wannan ta bude dariqa shine idza jaa nasrullahi shi yasa kaji istighfari a ciki fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba wannan kuma an shiga maganar dariqa kenan babun imani to da ya rage kwana uku ko wasu ƴan kwanaki dai ya rage manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah sai aka saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah shine hakika an kulle shari'a da al-yawma akmaltu lakum dinakum an bude dariqa da idza ja'a nasrullahi wal fathu sannan aka bude kofar hakika da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah saboda haka duk abin da ya zama shari'a ne ya riga ya cika amma falala an dinga ganin ta ilahin kiyamati saboda addinin na annabi ne kuma har yanzu shine annabi babu wani annabi in ba shi ba saboda haka wanda ya gyara zuciyarsa ya tsarkaka ya iya yiwuwa ya haɗu da shi kuma ya bashi sako kuma sakon nan ya amfani to haka salatul fatihi lima agulika salatul fatihi lima agulika tana daga cikin babun falala ne tana daga cikin kofar da aka bude ta hakika shi yasa ko da yake mai sauraro yana iya cewa to mu kullum mu abinda muka sani shine shari'a amma sufaye suna yawan magana akan wani abu dariƙa wani abu hakika ba mu taɓa jin wani sahabi ya faɗa ba in karatu bai yi nisa bane za a ce ba ni sahabi ya faɗi ba amma ilman nan uku ai hadisi ne kuma Abi Hurairah ya rawaice shi lamma khalawtu bi rabbi aw ha ilayhi salasa ulumun fa ilmun
أخذ عليه العهد بكتمانه إذ قد علم أنه لا يطيق حمله غيري وعلم خيرني فيه وعلم أمرني بتبليغه للأمن والخاص. wannan shine ai ilimin guda uku, ilimin shari'a, ilimin dariqa, ilimin hakika. wannan ilimin na hakika shi kira ilmul baɗin ko kuma ilmu baɗinil baɗin. ilimin shari'a ilmul zahiri, ilimin dariqa ilmul baɗin, ilimin hakika ilmu baɗinil baɗin. wannan ilimi wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ba'arin sahabbai, bai sanar da wasu ba. sahabbai 72 annabi ya sanar ilimin hakika, sahabi daidai 72, kuma sayyidina Ali shine shugaban su, sannan Abi Hurairah yana ciki, sayyidina Abubakar yana ciki, sayyidina Umar yana ciki, sayyidina Usman yana ciki, Salmanul Farisi yana ciki, Allah ya kara musu yarda. dan Abi Hurairah radiyallahu anhu a cikin bayanin sha'anin girman ilimin hakika yana gaya wa sahabban da ba su da wannan ilimin, yana ce musu lau afshaituhu lakum laqata'tum minni hadha al-bar'um. wallahi da zan bayyana muku wannan ilimi na hakika bayan ilimin shari'a da kuka sani, wallahi ba za ku bar ni ba sai kun yanke wannan makogwara. wannan shi ake kira ilimin hakika. Dan me ya faɗi wannan? saboda shi wannan ilimi ba ilimi bane da aka kallafa shi cewa dole sai an neme shi, ba sharadi bane. saboda ka bayyanar da shi ga ahalansa shine yake wajibi, amma wanda ilimin bai shafe su ba to wannan wato haramun ne ma bayyanar da shi zuwa gare su. dan da yawa suna cewa wai ya za in dai ilimi na Allah ne ya ba a faɗa. to in dai ilimi na Allah ne ba faɗa, me yasa biyu rai ne ce law afshaytuhu lakum laqata'tum minni hadha al-bal'um ay li annahu laysa ilman mukallafan bihi fa izharuhu li ahlihi faqat la ghayruhu. saboda ba ilimi bane na takalifi na sallah ko azumi, zakka, haji, alola, tsarki, wanka, wannan ba wannan ilimin bane. so da aka bayyanar da shi ga ahalansa kawai shine yake wajibi, amma bayyanar da shi ga waɗanda ba ahalansa ba wannan wato haramun ne ma gaba daya. a cikin wannan ma'anan ne ma al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu warjallahu ta'ala yana nuna kirjinsa ne wata rana, yana nuna kirjinsa yake cewa inna huna la uluman law wajadtu laha hamala. yace kai zo ku ga dam na ilimi anan, sai dai ban samu wanda za su iya karba ba. ku zo ku ga tamfin ilimi gashi nan a kirjina, amma na duba na ga ban ga wanda za su iya karɓar shi ba. kuma akwai waɗansu baituka, waɗansu malaman suna cewa shi sayyidina Ali shi yayi su, waɗansu kuma suna cewa jikansa ne Ali Zainul Abidin, Allah ya kara musu yadda, ko kuma alaihi wassalam. yana cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana wa lasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. wai ya rubba jawhari ilmi, ka zo ka yi mamakin tarin gwalagwalan ilimin da Allah ya sanar da ni na hakika. lau abuhu bihi, da zan bayyanar da shi, laƙila li wallahi da an ce da ni anta kai dinnan Ali Zainul Abidina mimman ya abudul wasana, yana daga cikin masu bautar gumaka. wa nastahalla rijalun muslimuna da ni, wallahi da wadansu cikin musulmi ma sun halatta jini na. ya rauna aqaba ma ya tuna wasana, suna ganin mafi munin abin da suka zo da shi na kwaɗayi da neman kujerurun gwamnati da ci da addini da yaudaran mutane shine mafi kyawun abin da na zo da shi na gyaran zuciya da kusantar Allah. wannan shi ne sake su masu wannan ilimi ba su kusa da zargi inda wurin mutane da kafa ba su fare kuwa ai har abada in dai sufanci za ka yi ka toshe kunnen ka kawai. sai dai idan ka shiga cikin sufanci amma ba ka so zuciyar ta gyaru, kana so ka ci abinci da sufayen kawai. dan da yawa kusan yanzu abin da yake faruwa ke, amma wanda zai yi sufancin da gaske so yake ya mutu ya tashi gaban Allah zuciyarsa ba komai ciki sai Allah, to dole ya toshe kunne kawai. amma ka ga ana damuwa a yi ta rikice to dama ba wannan bane a gaban ka. ka'ida ne abinda waɗanda suka gabata suka rasa sai ka rike shi, wa alal warid mislu zalika. saboda ka shi wannan ilimi shine waliyai suka gada, wannan shi ake kira ilmu asraru shari'ati. ba wani ilimi bane daban fa, ainihin shari'ar ce, karkashin shari'ar ne ake ciro wannan ilimi. to matsalar wanda bai aiki da shari'ar ba yana ta karanta ta,
to wanda ya aiki da ita in ya shiga karkashin ta ya zakulo ilimi to mai shari'ar zalla ba zai gane shi ba, amma wannan ilimi na hakika bai rabu da ilimin shari'a ba. Illa kai waɗannan sun yi ninkaya a cikin tekun shari'ar sai da suka kai ƙasa shine suka ɗebo gwalagwalan cikin tekun shari'ar shine ake kira hakika. Wasu kuma suke ce mai ilimin badini, ba wani abu ne sa ake ce mai ilimin badini saboda ya koyu ga malaman shari'a. Kullum ga su a bakin tekun shari'a amma ba su san abin da ke karkashin tekun ba, shi ne ake ce mai baɗi. Shi ne ilimi ladunni wanda Allah yake ba bawa kyauta. To saboda haka shi salatul fati lima a guri kadin nan da aka nemi mufassara za mu fara magana a kanta